bara. Allah ka taimake mu ko a cikin daji ko a cikin gari. Kaga abokina Baushe fa. Baushe. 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 Allah ya taimaki mai taimako. Allah ya taimaki bangon sukari. Allah ya taimaki bangon sukari. Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Sai godiya kake ka watsake ka bude idan ka ni ne nake magana nan uzi naka. Gaskiya abokina ka ci amana ta wallahi. Kuma yayi zafi haka. Gani ga Garba Zalu Dila Kamba Sufa Ciyaman na gandu Kamba local government. Gatan kabin Argungu ga ni gashi ya miƙon hannu za mu gaisa. Kawai ka zo ka tashe ni. Wallahi ban yafe ma ba. Wai me kake nufi? A mafarki ga ka ga Garba Zalu Dila. Baban Tima Angon Aishatu. Shi dai. Mijin Balkisu. Wallahi. Na ciyaman Sufa Ciyaman na Kamba Dandi local government Kebbi state. Ga ni gashi. Gatan kabin Argungu. Wallahi. Jarman Geza. Shi. Ga ka gashi za ku gaisa. Wallahi ra'ayil aini mun yi face to face. Ka san yana son jama'a. Ya miƙon hannu za mu gaisa kai mun bakin ciki. Dakata mana. Wallahi kai mun bakin ciki. Kamar ya nema bakin ciki. Ya mutum ya miƙon hannu za mu gaisa za ka tashe daga bacci. Ni da nake roƙon Allah ya haɗa ni da shi ko a mafarki kuma ka gaya min cewa na bakin ciki. Tun da kai mun bakin ciki. Kai mun bakin ciki ban gaisa da shi a mafarki ba. To wallahi tashi zan kafa da kafa. Don ko mota ba zan hau ba. Au? Wallahi kafa da kafa zan tashi in tafi. Soyayyar har ta kai haka? Aha. Mutumin da aka ce na son mutane, gatan talakawa, gatan masu kuɗi, gatan mai uba, gatan marar uba. Wannan gaskiya ne. Kai dakata abokina tun da ka faɗi wannan maganar ka kashe min jiki. Kaga wannan maganar da ka faɗa? Ni ma ta janyo min ra'ayi, ni ma Garba Salihu Dila Kamba. Gurinsa za mu garzaya mu je. Qur'ani ba da kafa ba ko da rake za ka yi za mu je. Ni dai kaga tafiya ba za ka bar ni a baya ba fa. Tunda dai kai mun bakin ciki. Kai ka daka ta Baushe. Wannan kai Baushe wai me kake so ne? Wannan halin bakin ciki ne wallahi. Wai ko sai kai kutumar duma du kai ni fa ba za ka bar ni a nan ba fa. Ga ni ga mutum. Garba Salihu Dila Kamba ga ta Argungu ciyaman na Dandi local government Sufa ciyaman Kebbi shi dai bangon madara ko jingine ka sai ya lashi. Bawan Allah ne. Wallahi ni kaina neman nake na ga barki. Hatta akuyoyi san mutumin nan sai saboda adalcin shi. Amma ga ni ga shi ra'ayil aini mun yi face to face ya miƙon hannu za mu gaisa mutumin baya kin mutane. Wallahi amma kawai ka zo kai mun bakin ciki tunda kai mun bakin ciki ban gaisa da bawan Allah nan a mafarki ba to wallahi sai na je har garin Kamba tun daga nan kauyen mu kaga dai masarata ta fara yi to barin ta dabbobi ma su cinye ba za ka bari a girbe ba a girbe ni dai na Allah kafa na kafan kafa mutumin nan baya son yasin ko da kuma mutumin nan baya son hayaniya kam an ga mu ai baya dan Allah mu nutsu kuma mutumin mutane ne aka ce duk ka kai kukan ka sai ya tsaya wallahi to mu nutsu ka ko gani ba za ka bar ni a baya dan mun bar wannan abin wallahi ko da rarrafe za mu je dan mun bar masara ma dabba ta cinye in dai mun samu dai ni buri na in gaisa kawai da shi ni kawai a gaisa ka san mutum ra'ayil aini wallahi ni ke musabaha salamun qawli ni dai yanzu fa daga nan ko gida ba zan je ba Allah daga nan na tafi garin Kamba ai ko sai dai wani ya kai labari dan kafa na labarin ma in na je na dawo a ji shi wallahi babbar magana ashe giza ko ke sassaka fatsa tarkon kibi ne batun dila kan baka mutane ita bibi sai ku barbarewa da gudu ashe kashin zaki karfi ai ta kan dila kan bane ba za